'Yan uwa barkamu da wannan lokaci da fatan kun yi lafiya. Ku kasance da ni Tsmarttech a yanda za mu nuna muku hanyoyin da za ka yi swapping na XCH daga kan shi XCH asalin coins ɗin zuwa kan USDT. Ku kasance da ni don ganin yanda za mu nuna muku. Kamar yadda dai kuke gani, nan shine kan home na application ɗin. Za ka yi login. Bayan ka yi login, password ɗinka za ka sa ya buɗe. To kamar yadda kuke gani, su dama XCH ganin 'yan uwa ɗan yi haƙuri na kwana biyu na matsalan gyararrakin da suka yi, suna under maintenance. To amma yanzu alhamdulillah an gyara, don an ƙara sa machines wanda za ka yi mining masu kyau, masu amfani. To da farko za ka dawo kan wallet ɗinka. Idan ka dawo kan wallet ɗinka, daga nan sama gashi nan exchange, withdraw, transfer. To kai kuma inda za ka zo sai ka zo exchange nan kenan. Idan ka zo kan wannan exchange ɗin, nan za ka yi clicking exchange haka. To kamar yadda kuke gani a nan shine XCH, nan kuma USDT. To an kuka lura ko ina da kuɗi, ya za a yi transfer ɗinsa. To daidai nan ƙasa ga USDT nan slash nan wannan dash ɗin daga USDT zuwa XCH kenan. To kai kuma sai ya zama na ka clicking nan kan USDT ɗin ka mai da shi XCH. To still dai daga nan ɓarin kuna ganin XCH kun ga yayi equal. To za ka nan ma ka danna sai ka sa USDT. Kaga it means za ka yi transfer daga XCH zuwa USDT kenan. To daga nan sama kuma ga XCH. Adadin XCH quantity da kake da shi 0.2945. Adadin USDT kuma shine gashi nan a nan ƙasa zai rubuta maka iya naka abin da kake da shi. Kamar ni na kan account ɗin gashi nan 18.3535. Daga nan ƙasa suka ce ka sa quantity, address ɗin amount da kake so ka tura. za mu saka 0.2945. to daga nan ƙasa sai ka rubuta password ɗinka, transaction password da kasa. Bara mu rubuta. To kamar yadda kuke gani na riga na rubuta password ɗina. To za ka yi clicking nan submit kenan. Da ka yi clicking submit, bara mu yi ku gani submit. Gashi nan submit success. Kun ga nan gurin XCH kamar yadda kuke gani da gashi, yanzu kuma daga nan USDT gashi nan available USDT na kuma 41 USDT, shi kuma XCH 0. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu mai albarka ta Tsmarttech. Kada ka manta ka danna mana alaman subscribe. Mun gode da zuwanka.